Arewa 224 ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Yau labarin da za mu kawo muku a wannan tasha ta mai albarka shine wani shahararren mawaki aka samu a Ɗorayi, inda ya daki kirji ya ce shi fa duk waƙoƙin da Hamisu Breaker Ɗorayi yake kwata-kwata ba mai daɗi ko ɗaya. Shine ya ce shi ma yanzu ya buga sabon waƙa shi, idan mai sauraro ya ji zai tabbatar da haka ne fa Hamisu Breaker sabon mawaki ne kuma ba waƙar da ya iya. Da haka ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka mai farin jini domin ku ji irin wannan sabuwar waƙa wadda mawaƙin nan ya wallafa. Ku biyo mu. Ya tauraruwata mai haskakawa, Amina take ce haske mai haskawa, kin sanya min raina kullum shauki yake. Ya tauraruwata aminta da ni don kar na sha. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.